الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول ما الله تعالى ميقوى ميقومي ميقوى بصدق قومي الله ليس كبا مدامر شيء قبل كراتتكم أو أن مسألة شيء ميتار البركة مسألة سبيل الهدى أنا أنغوا قوان كاتر دمكرام إذا بكم أن تابا يو muna shidda da watan Ramadan shekara ta 1438 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 1 da watan Juin shekara ta 2017 miladiya. Muna cikin wannan sura mai tarin albarka wanda ake ce ma suratul Ra'd. Za mu tashi kan aya ta 36, mun yi aya ta 36 kuma za mu sake tashi da kanta saboda wasu dalilai insha Allah. Muna roƙon Allah ta'ala abinda za mu karanta Allah sa albarka a cikin shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mi walladina atainahumul kitaba. A'udhu billahi minash shaitonir rajim. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك، ومن الأحزاب من ينكر بعضه، قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به، إليه أدعو وإليه مآب. الله Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da mumu bayani kamar yadda kuka sani, al'adu na surori makkiya suna karantar da tauhidin Allah ne tsantsa, suna karantar da imani. Wannan sura suratul Ra'd makkiya. Allah ya ce walladhina atainahumul kitaba, kaga waɗanda muka ba littahi sune al-yahudu wan nasara. Yafrahuna bima unzila ilayk, suna farin ciki suna jin daɗi ga abin nan da muka sauko a gare ka. To ba dukkanin su ba, wasu daga cikin su, ba dukkan Yahudu wan Nasara ba suke jin daɗi da abin da aka sauko ma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ya gaya mana wa idza qultum fa adilu, idan za ku yi fada ku yi adalci a cikin fadar ku, saboda Allah ya ce a cikin su minhum mu'minun wa minhum fasiqun, daga cikin su akwai mu'minai wanda zawwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a hin suka bi shi sun yarda saboda sun san akwai shi a cikin littattafan su. Allah kuma nuri yake ce mu'minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun, daga cikin su akwai al'umma wanda take sun daidaitu muqtasida ce, amma mafi yawa daga cikin su sun zama to suna mugun aiki. Saboda kamar inda Allah ya ce wa inna min ahlil kitab lamma yu'min billah, daga cikin su akwai wasu sun yi imani ga Allah kamar wa ake ne, kamar su Abdullahi ibn Salam, kun ga ahlil kitab ne suna da littafin su, amma zawwal annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake shi ya karanci littafin nasu da kyau, kuma ya ga na'atin Muhammad a cikin Muhammad kamar ni da tambari na annabtaka a jikin shi, ya tabbatar da lalle shine annabin da Allah ya fadi a cikin littattafan su. Allahu akbar. Sai ya imani da shi, sai ya koma ga shi. Saboda haka dole an yi magana a yi adalci daga cikin su wanda suka yi imani. Akwai wanda suka yi imani sun ji daɗi da zawo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya ci gaba da cewa wa minal ahzabi man yunkir ba'da, daga cikin al-ahzab akwai wanda suke inkarin wani sun yi imani da wani busu yi imani da wani. To shin su wane ne al-ahzab? Malaman tafsiri sun yi magana biyu akan nan. Wasu suka ce al-ahzab kin nan abinda ake nihi al-yahudu wan nasara, saboda su ne kungiyoyin na yunkiru ba'ada, sun yi imani da wani busu yi imani da wani.
don aka ce yahudi ne da nasara to menene manyan kirba'ada din menene fasarar shi kun san daga cikin yahudu wannan nasara dukkan su sun yi imani da wasu azawwa annabawa har zawwa annabun su amma daga annabun su kuma ba su yi ba imani daga baya kamar yadda muka yi bayani jiya a taura ayi mutanen annabi Musa sun yi imani da annabawan gabaɗaya har zawwa ina annabi Musa ba su yi ba imani da annabi Isa ba su yi ba imani da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mutanen annabi Isa sun yi imani tiryan har annabi Musa har zawwa annabi Muhammadu kuma he suka sallallahu alaihi wasallam he suka kin imani da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da annabi Isa zawwa annabi Isa kenan sun yi imani da wani share musiba imani da wani share yunkiru ba'ada kenan to wannan magana ta farko kenan wasu malumai suna ganin cewa al-ahzab wannan kungiyai ba yahudu wannan sara ba ake ne ai ana nihin ai kahuran makka da irin kahuran da suka kewaye lokacin da suka yi taron gangami suka zo suka so su halakar da madina su halakar da musulmi gaba daya saboda an musu banna wanda take ita ce sai suka yi alliance tsakanin su suka yi taro suka zo don su halakar da musulunci wai kurmus a daina cewa la ilaha illallah to kaga wannan Allah subhanahu wataala ai bai bar su ba haka nan Allah ya ce arsalna ilaihim rihan wa junudan lam tarawha muka aiko musu rih iska in ka ji an ce rih iska ce ta azaba Allah ya aiko musu wata irin iska wadda take burkice tukwanansu da sauransu kuma tana daukan kasa tana buga musu mai tsahi wani bi zaka ga a cikin tahiya haka in iska irin wannan ta zo kwabrinka sai ka ji kamar an caccada ma bulala sai kana sassosa wata irin iska ce tana daukan tsakuwa tana watsa ma a kwauri kuma duk in sun dora tukunya ta abinci sai ta burcike ko kasa ta shiga ba su iya zama babu abinci komi kasa ta bata da junud kuma da wasu runduna ta Allah wanda ba ku ganin su domin rundunar Allah kowa duk halitta Allah yana iya isti'malinta ya dauke ta ta zama rundunar shi duk halitta gaba daya Allah iya sawa ta zama rundunar shi ta azabtar da wanda yake so Allahu akbar rigar jikinka Allah in ya ga dama sai ta halaka ka abinci da kake ci loma tuwonka ka kozo kai bakinka Allah in ya ga dama sai ta shake ka ta kashe ka duk halitta ko halitta ko mun kankantarta Allah in ya ga dama sai ya dauke ta ya halakar da wanda yake so. Kuma wa tarihin wanda suka wuce akwai wanda aka dauka komai ba'uda sabro dai ta shiga ta mai kwai a cikin kai shikenan aka halakar da shi da sabro to Allah mai iko ne a bisa dukan koyi to idan muka dauki fassarar cewa al-ahzab kufar makka ne da yan uwansu kahuran makka da yan uwansu kungiyoyin wanda suka halhadu suka zo su yaki musulunci to ya za mu fassara cewa minhum mi Allah yace wa min al-ahzab man yunkiru ba'da ya za mu fassara cewa suna inkarin wani sun yarda da wani yanda za a fassara shi aka dauki wannan fassara ta biyu ga malaman tafsir ai su kahurai sun yi imani da tauhidur rububiyya cewa in ka tambaye su man khalaqa samawati wal ard wa za su ce ma Allah ne to amma azo amma Allah bauta shi kadai nan ne wasu ka ce a ina sai an bi ta hanyar gumakai sai an bi ta hanyar salata da uzza da manata wanda muka yi bayani jiya kenan bu sai rabar da tauhidul uluhiyya da tauhidul asma'i was sifat amma sun yarda da tauhidul rububiyya kenan sun yarda da shashan addini bu sai rabar daga shashi to haka al'amarin yake tahiya man yunkiru ba'da sai Allah ya ce kul ga ya musu innama umirtu an a'budu Allah ni dai an umurce ni in bauta ta ma Allah shi kadai wala ushrika bi ka shedi banna gama shi da shirka bana shirka ga Allah subhanahu wataala ilaihi ad'u gare shi nike kira nike ibadata wa ilaihi ma'ab kuma makoma gaba daya zuwa ga Allah subhanahu wataala take sai mi Allah ya ce وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعد ما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق الله سبحانه وتعالى يتي وكذلك أي حكني anzalnahu hukuman arabiyan muka aiko shi hukumcen shi a larabci Allah ya zaba halshen larabci ya aiko alqur'ani da shi
yace wala in taba wala in taba ata ahwa ahum yanzu in ka kuskura ka bi son zuciyar su ba da ma ja'aka min al-ilm bayan ilimi ya zo maka na tauhidi da kadaita Allah idan ka bi son zuciyar su kuma aka dinga bautar gunki to ka tabbatar da malaka min Allah min wali ba kada wani majibincin al'amari a gurin Allah wala waqin wala wani mai dakata da azaba inda su same ka wanda zai kare to wannan wane ne ake gaya ma annabi ne ake gaya ma idan ya kuskure ya bi son zuciya ya sa shirka a cikin ibadar shi bai isa ba babu wanda ya sai tsare a mai azaba rasulullahi ne wa ake gaya ma wannan magana to ina wani ina wa kai ina wa ke mu kuma yaya muke in muka bi son zuciyarmu muka je muka gama shirka da Allah ku duba wayan da ake gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam ai duk wanda ya kuskure ya sa shirka a cikin ibadar shi kun wane ne shi daga cikin halittu la malakum muqarrab ba wani mala'ika ba makusanci wala nabiyyun mursal ko wani annabi wanda Allah ya aiko duk wanda ya kuskura ya sa shirka a cikin ibadar shi Allah zai banka shi wuta kuma babu wanda ya sai tsamo shi duba rasulullahi ne ake jan kunne kada ya kuskure ya bi son zuciya to mu kaka zamu saboda haka son zuciya ba abu bane ba wanda zamu bi shi kuma san zuciyar nan iya daga cikin abubuwan da aka jarabce mu mu'iyan adam da shi yawa sukan ce wai ai a cikin ramadan an ɗarme shaddanu me yasa kuma ake fada me yasa ake banna me yasa ake duk wasu abubuwa da Allah baya su to kenan dan daman daga anya abu sai su ce ai shaddan ne kenan akwai abin da ba shaddan ba yake sa ka kai ba shaddan ba kenan yasa ka tunda gashi an ɗarme shaddanin kuma gashi kana yi kenan ba shaddan bane yasa ka wani malami yake cewa ala inni bulitu bi arba'in yarminani bi nubulin an qausin lahunna dariru iblisu wad dunya wa nafsi wal hawa yace an jarabce ni da abubuwa guda hudu da suke jihwana da baka na qaus na kibiya wanda yake mai tahi suna muna kwada da ni da su kullun da kullun wada kuke da kai da su sai zano mana su wane ne yace iblis shi iblis ne wad dunya da duniya wa nafsi da rai wal hawa da san zuciya kaga wannan abubuwan guda hudu kullun wada kake da su su kada kaka kada su su kada kaka kada su kai dai yi kokari ka kada su lokacin da zaka mutu ka shiga aljanna eh ba iblis kadai ba yake samu bu abu duniya ya jama'a duniya wata rana annabi yana zaune sai ya ce ilayki anni ilayki anni ka shedinki kada ki zo mun nan suka ba wuya ba su ga kowa ba suka ce ya rasulullah mun ji kana fada kana kore ta kar ta zo maka wace ce bu mu ganta ba yace muthilat ilayya dunya an kwatanta mini duniya ce ta zo mini kamar wata tsohuwa tace duk abin da nake so ta bani shine na kore ta daga gare ni duk abin da take so amma kun san abin da tace ma annabi in najauta anni falam yanjiwa min ba'daka anni in kai ka tsere mini to wanda suke bayinka bisu isa su tsere mini daga an bude ma a duniya shikenan sai ka bar Allah akwai ruwaya da yawa daga bayan sahabbai wanda in daga baya suka samu kansu suna da tuhuwa uku riga uku sai kaga suna kuka yanzu rigar su uku kaddai duniyar nan ta kama su riga uku gare shi mallam riga nawa gare ka la ilaha illallah riga uku in suka tuna suna kuka kaddai duniyar nan ta kama su to mu yanzu ya zamu ce to kaga iblis da duniya wa nafs da rai wal hawa da san zuciya dukkan su yakin su kake an zo daga yaki wanda yake shine wa annabi yace kadamtum khairal maqdam kadamtum min al ghazwati al asghar ila al ghazwati al akbar kun zo hiyayen dawowa amma kun zo daga yaki dan karami zuwa yaki babba abin zai bada mamaki an je an yaki da takobi an zubda jini a ce an zo daga yaki karami yanzu kuma za a je babban ce ake huta ce za a yi suka ce wa ma ghazwati al akbar ya rasulullah wannan ne babban annabi yace al-jihad anil hawa al-jihad anin nafs yaqi da ranka yaqi da san zuciya
sai Allah ya ce mi wala in ittaba'ta ahwa'ahum idan ka bi son zuciyarsu ba'da alladhi ba'da ma ja'aka min al-ilm ma laka min Allah min wali wala yawaq mun ji wannan wala qad arsalna wala qad arsalna rusula min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ أَنْ يَأْتِيَ بِآيَةٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ لِكُلِّ أَجَلٍ كِتَابٍ يَمْحُو اللَّهُ مَا يَشَاءُ وَيُثْبِتُ وَعِنْدَهُ أُمُّ الْكِتَابِ الله سبحانه وتعالى يتي وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِنْ قَبْلِكَ Ya Muhammadu la hakika mun aiko ma'aika da yawa tun gabaninka ma'aikan nan da muka aiko waja'alna lahum azwajan wa dhurriya mun sanya musu mate ku sun yi aure suna da mata da dama wa dhurriya kuma suna da dhurriya wa ma kana lirasulin an ya'ti bi ayatin illa bi idhnillah babu annabin da ya isa ya zo da wata aya wata hujja wata mu'jiza kamar yanda suka nema dami bi ka musu ba aya ko wata mu'jiza a darasin jiya to ai wannan ayat kamar raddi ne zuwa gare su ai babu annabin da ya isa ya kawo wata mu'jiza illa bi idhnillah sai da izinin Allah subhanahu wataala sai Allah ya ce likullin ja'alna likullin ajalin kitab kowane ajali yana da littafin shi wasu malaman tafsiri suka ce akwai taqdim da akhir akan wannan aya ana nihin likulli kitabin ajal kowane littafi da kai ajalin da Allah ya dora mai bakin wannan ya kare bakin lokacin wannan to ku duba wannan aya mi take karantar da mu Imam Qurtubi rahimahullah yake cewa wannan aya akwai mas'ala guda biyu a cikin ta mas'ala ta farko shine raddi ne akan yahudu wadanda suka ce ai annabin namu wai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai rajulun shahawani ai mutum ne mai shawa saboda haka ya hana mu yace bakin mata hulhudu zamu arma shi kuma ya armi tara suke soka magana cewa shi mutum ne mai shawa shawa shi tasa wai yake arman wannan to sun manta da nan raddi ne a gare su sai Allah yace min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriya dukkan annabawan da Allah ya aiko tun gabanin su an sa musu mate ku da duriya gaba daya duk cikin annabawan kuma a cikin littattafan su akwai cewa annabawan su gaba daya na yahudin sun yi matan su sun yi matan annabiyawa kuma sun karanta kuma sun san haka ne to kuma suke tuhuma annabin mu cewa wai ya da mata tara su kuma annabawan gaba daya sun yi shi mate ku to kenan me suke ni kaga wannan zai ƙaryatar da bayanin su dukkan annabawan da Allah subhanahu wataala ya aiko suna da mate ku diyawa hikima ce ta Allah haka Allah ya sanya musu kuma ba a tambaya Allah me yasa yayi wannan ko inna ma'amuru kuma idza arsha ya kullu kufu wannan la yasalu amma yafalu wa hum yasalu Allah ba a tambaye shi me yasa kace su su yi mu kan me wannan dogon ne kawai shari'a Allahu akbar haka Allah ya ga dama ya musu to kuma su sun sani sarai annabawan a cikin littafin su suna da mata ko hiye da matan annabi to me yasa kenan in sun tuhumu namu kenan sun karyata littafin su kun ga magana ce kamar Allah ya musu raddi mas'ala ta farko kenan mas'ala ta biyu kuma tana nuna mu akan wannan cewa aure sunna ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kada ka kuskura ka zamna ka ce kai baka yin aure wannan dan bid'a ne bid'a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yace manista ta aminkum alba'a falyatazawwaj duk wanda yayi mallaki ba'a to yayi aure menene ba'a gidan da zaka aje matan da saraki da abin da zaku ci kana da ɗan sana'arka amma kalka kuskura ka zauna haka nan kai tuzuru baka da aure koda matarka ta kana da mata daya misali Allah mata rasuwa ta rasu to maza ka kara aure na'am Allah ta yi fanki hu mata balakum minan nisa ku aure abin da yake muku dadi ya dadada muku daga mate ku sai Allah ya ce nawa masna bibiyu wa thalatha ko uku
waruba akwai hulhudu kowa ya aure kowa ya arubi biyu dan akwai malumin ma da daga Allah ya hore ma inde kana da saraki kana da abin da zaka ci da ita kana da ɗan sana'arka kai aure ka sani ya kai bawan Allah babu wanda shedan yake fitina kamar samari su kai shekaru aru aru wai ba su isa ba arme ko menene suke ni ba mu sani ba lokacin da zaka ci abinci duk abincin da kace a cikin cikinka akwai wanda jini zai dauka ya tahiye amfani a cikin gangar cikinka akwai wanda kashi zai dauka da hutsari ka je ka hutsarar da shi kuma akwai wanda maniyi ne zai tattaru maka a cikin jikinka dole shi kuma ka hudda shi domin in baka hudda shi ba musiba ce in baka hudda shi ba musiba ce to ta wace hanya zaka hudda shi annabi ya koya mu ta hanyar da zaka hudda shi idan baka yi ba aure to ka dinga yin azumi kenan ka kasa baka da yanda zaka yi ka aure ko to ka dinga yawan yin azumi saboda annabi yace dan shi azumi aqaddu lil basar wa ahfaz lil faj Allahu akbar ya hi kiyaye ka da gani takaitaka ba kullun ka kalli wancan ka kalli wancan ka kalli wancan eh kamar yanda Ali annabi yace mishi al ula laka wa thaniya alayk idan ya tambaya in mace bace ta huce bai sani bai kalle ta haka annabi yace na farkon da kalla ka shiye kanka shikenan kamar kada kai hallau tsigididi a cikin shari'a kai ta kallon ta kana ta kallon ta sai ta kure ka ce eh ne wannan ka kawo sabon magana kenan to kuma wa ahfazul farj kuma shi yake kiyaye gabanka ka sani cuta ce da yawa ku tambaye likitoci ku ji mut yara samari wanda suke taqiyai masu tsoron Allah subhanahu wataala wanda bisu zubda shi babu ruwan su a wani lokaci zaka ga sai an kai amma mutum opere daga likita za a ce maza ku je ku mushi aure daga likita dewa an samu iya sababa maka cuta ta mamaki to idan ba kai ba aure to ka dinga yin azumi shine kawai huja maganin saboda haka samari a tashi ai aure a tashi ai aure yanda ya kamata na san wani lattijo Allah mai albarka ya dora ma diyan shi doka ya sa wasu shekaru duk lokacin wannan daga lokaci yayi kawai sai ka hudo mata in ba haka bai je kawai ya dar muma akwai wani dan shi da ya huce lokaci ya kara shekara biyu aka ce mai to wannan shekara ita ce karshen shekarar ka za a je kawai a armo mai kuma ya kiya so dole ya aura da ya tashi nema daga nan da magana shine hal agada sai je ya auro Allahu akbar to dole ne a tashi a motsa a nemi aiki kamar yanda muka fadi jiya kasuwa karantaswa kuma mine karatu kasuwa karantaswa dole ka tashi ka samu sana'ar ka kai aure kun ga raddi ne raddi guda biyu inji Imam Qurtubi a cikin wannan mas'ala Allah subhanahu wataala yace duk annabawan da ya aiko ya sanya musu azwajan mate ku dukkanin su kuma sun yi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yawan mata gaba ɗayan su wa zurriya kuma da zuriya wa ma kana li rasulin an ya'ti bi ayatin illa bi idnillah babu annabin da zai kawo ta mu'jiza sai da izinin Allah subhanahu wataala Allah yace mi li kulli ajalin kitab mun ji wannan kowanne littafi yana da lokacin shi abin ambato sai mi gaba Allah yace mana yamhullahu ma yasha wa yuthbit wannan mun yi bayanin shi takaitacce jiya ko Allah subhanahu wataala yake shahi abin da ya ga dama kuma wa yuthbit kuma ya tabbatar da abin da ya ga dama Allahu akbar kan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yace sadar da zumunci tana ƙara kwanuka hadisi ne ingantacce kuma bai yi karo da wannan aya ba saboda kuma ayar da tace wala yu'akhirullahu nafsan idza jaa ajaluha Allah baya jinkirta ma rai koda da second guda ko cheers guda in lokacin ta yi to gaba daya abun kundin gaba daya a gurin Allah yake shi yasa yace wa inda hu ummul kitab na'am ummul kitab lawhul mahfuz gaba daya a hannun shi yake ba wanda ya taba leka ya ga menene Allah yake shahi abun da ya ga dama ya ƙara abun da ya ga dama kai dai abun da aka ce kai kawai babu ruwanka kai ta sadar da zumuncin kakka kuskura annabi ya wadi hadisi ingantacce mun yarda sai Allah ya shahi ya ƙara maka ko aka waye lekoi gani ya aka rubuta yamhullahu ma yasha Allah yake shahi abun da ya ga dama wa yuthbit kuma ya tabbatar da abun da ya ga dama wa inda hu ummul kitab kuma uwal littahin gaba daya a hannun shi take gaba daya subhanahu wataala Allah ya sala ma yafal ko bi yasalun ba a tambaye shi Allah meye kai me yasa kai haka amma mu zai tambaye mu sai mi gaba
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, to kai Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa imma nuriyannaka ba'da alladhi na'iduhum, ko dai mu gwada ma shashan abinda muka yi alƙawali na azabtar da su. Allah ba yayi alƙawali ba sai ya azabtar da kafiran Makka gaba daya, yayi alƙawali duk masu mai izgili hallau sai ya azabtar da su. To imma nuriyannaka ba'da alladhi na'iduhum, imma mu gwada maka tun daga yanzu abin nan da muka musu tattali na azaba, aw na tawaffayannaka, ko kuma mu amshi ranka mu kashe ka, fa inna ma alaikal bala, kai dai kawai ina sako ne a kanka. Ko a gwada maka duk tun a yadan duniya a gabanka, a ga kaga irin azabar da aka yi musu gaba daya, ko kuma sai bayan ranka kaga duk inda aka Allah ya azabtar da su, kai dai fa inna ma alaikal bala wa alaina alhisab, kai idi sako ne a gare ka, lissahin nasu akan me yake. Allah subhanahu wataala yayi alqawli inda yake cewa qul lil ladina kafaru satuglabun wa tukhsharuna ila jahannam wa bi'sal mihad, ka gaya ma wannan wanda suka kafirta, satuglabun sai an rinjaye ku, yayi alqawli ko sai an rinjaye ku, wa tukhsharuna ila jahannam, kuma za a tada ku gaba daya zuwa wutar jahannama da mummunan mashinfuda. To kaga alƙawalin wannan da Allah da yayi, saboda yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, wasin wannan kuma suna ci da dukiyoyin su don su tauye daga bin hanyar Allah. Duk abin da suka ga ba na aikin Allah bane ba, zaka gansu a gaba gaba su ne zuba dukiyar. A yanzu ma akwai wanda su kullun ra'ayin su a more, a gole, a ji dadi, amma abu na bin hanya Allah ko kwandala baka samu fata su. Subhanallah. Yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, sai Allah ya ce mi gaba, fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasaratan thumma yuqulun, zasu cina dukiye kuma ta zamanto asara ce akan su, kuma a rinjaye su, kuma a ji asa su cikin jahannama. Kaga wannan gurin Allah yayi alƙawali sai ya azabtar da su. Daga cikin waɗanda suka saba ma Allah akwai manya-manya kamar guda biyar kin wanda Allah ya azabtar da su, ya halakar da su tun a ran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine inda yake cewa, misali wani malami yake cewa, khamsatun kulluhum usibu bida'in warada min junudihi adwa'u, kaga ya fara zana su. Akwai Aswad ibn Muttalib, fadahal Aswad ibn Muttalib amayun yace mayyitun bihi ahya, shi Aswad ibn Muttalib makafta shi akai makaftaka ga kahuri wanda bai yadda aqida, ya ka ganta ba makaftaka ba ga mumuni wanda idan shi yana ganin basira akan basira, yayi tabuga kan a ƙasa da sauransu, shi zai makafce kamar shi ya kashe kanshi da sauransu. Sai Aswad ibn Yaghuth yace fadahal Aswad ibn Abdi Yaghuth an saqahu ka asar radas tsikai, shi kuma an shayar da shi wani fazon da sauransu, shi ma aka halakar da shi. Ga Asi dan Wa'il da Walid ibn Mughira kuma wa asabal Walid hadishat sahamin, kaga shi babban kahuri da girman kai da kwaboro da izza ta banza, shi menene aka yi, wani makeri ne a tarihin mutuwar shi, yayi kibiyoyi yana sa dahi yana ajewa, yana sa dahi yana ajewa, yazo sharum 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 sharum, sai kibiyar ta sharo kawai rigar shi ta sharo kibiya guda, wai shi kamar shi bai duka bai cire, yake tahiya kibiyar tana sukan kwabrin shi bai duka bai cire, kuma kibiyoyin an sa dahi. Subhanallah. Shikenan, daga nan shi ma Allah ya kashe shi, magana ta kare. To kaga irin wannan da su asi waqadat shaukatun ala minene waqadat shaukatun ala muhjati asin falillahi naqa'a ash-shaukahu, kaga shi kai Allah ya sa ya taka
wata kaya da ya taka ta hirta tullo daga sama ita kuma ita ce kawai ta kumbura ita ce sababin mutuwar shi gaba daya wa alal harithil quyuhu wa qad sala biha ra'suhu wa sa'al waya shi kuma aka dora wannan harith aka samu wasu irin kuraje ya dinga kwari da tsami da sauransu daga cikin su kadan kenan daga cikin su akwai wanda Allah annabi yace Allah ka gama shi daga kada wani kare daga cikin karnukan ka ya cinye shi ya sani sare adda al'annabi kuma karbaba ce an huta daji musu zo ba da shi da baban shi cikin rundunai sai suka ji kukan kare kukan zaki zaki kare ne daga karnuka na ubangiji sai dan hankalin shi ya tashi yace wannan zakin sai ya kashe shi kun sanya akai sai uban ya sa aka kewaye sojina aka kewaye aka kewaye aka kewaye aka sa shi tsakaye kwana da dare zakin yazo duk sun yi barci ya tsallaka ya kamo shi ya tai ya kashe shi Allahu akbar haka ne duk masu mai izgili sai da Allah ya gama da su izgili ga addini ba ya da kyau kai tai isman karshen ka tun nan duniya wani bi a guda maka wani bi kuma a lahira a guda maka izgili ga addini ba ya da kyau saboda ka hanya ta kirki salima ingantatta shine ka bi Allah ka bi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam don ka kuɓuta duniya da lahira to kaga irin wannan yanda ta kwashe gare su Allah ya ce ma annabin shi iya bashi hakuri ko ku mu gwada maka tun a rayuwarka shashan abubuwan da zamu dandana musu azaba ko mu amshi ranka kuma mu azabtar da su amma kai kawai ida sako ne mabayyani akan ka lissahi mu akan mu yake kai dai ida sako wannan kuma tana gaya mu cewa ba a mai alƙawari ba sai sun musulunta ku lura da wannan tafsirin wa me yake da suna babu annabin da Allah ya mai alƙawari sai ya musuluntar da al'ummar shi gaba daya a'a kai dai wadi shikenan magana ta kare sai mi Allah ya ce gaba أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا نَأْتِي الْأَرْضَ نَنْقُصُهَا مِنْ أَطْرَافِهَا وَاللَّهُ يَحْكُمُ لَا مُعَقِّبَ لِحُكْمِهِ وَهُوَ سَرِيعُ الْحِسَابِ الله سبحانه وتعالى أَوَلَمْ يَرَوْا شِنْ يَنْزِبَاسِ غَنِي أَنَّا نَأْتِي الْأَرْضَ نَنْقُصُهَا مِنْ أَطْرَافِهَا مُمُنَا زُوْمَا كَسَا نَنْقُصُهَا مِنْ أَطْرَافِهَا مُنَا يَنْكِ تَدَغَ جِهِنْتَ me ake nihi malamai sun yi bayani irin haka ai bayani na farko ita ardu makka bisu gani ana tahe ƙauyukan saura garurrukan sai musulunta suke ana yankewa kenan ana musulunci ko hatta zamanto ita ummul qura'in saura ita daya sai su tattaru gaba daya kuma sai a yi fatahu makka an yayyanke ta sai a zo a yi fatahu makka a bude makka nan kusufa min atrafiha amma wasu malumai suka ce a'a Allah subhanahu wa ta'ala yana nihin cewa mutuwan malumai domin hudda malumai masu ilimi ya kasance ilimi na addini ko ilimi na kimiyya da sauransu su mutu kuma a kasa samun mamayansu babban malami na addini ya mutu a cikin iyan shi ko cikin ɗaliban shi a kasa samun wanda zai ci gaba da aikin da yake yi rage duniya ne komawa ce ake baya shi ko ana ganin shi yanzu da yawa manya-manyan malamai masu ilimi da sauransu daga sun kausa daga sai dai aiki da littattafansu duk lokacin da aka ida da littattafan magana ta ƙare awalam yarau shin yanzu ba su gane anna na'atil arda nanqusuha min atrafiha muna yanke ta muna gutsire ta daga bayanta wallahu yahkum kusani Allah shi yake da hukunci la mu'aqqiba li hukmihi babu me kewayawa ya bincike akan hukuncin Allah wa huwa sari'ul hisab shi kuma me tsagaugawal lisani ne duk abinda kai yana gani babu abinda zaka koye mishi tunda baka iya koye mai da komai kenan ka bi shi ka zauna lahiya ba ka iya koye mai da komai ba kenan ka bi shi ka zauna lahiya sai mi gaba waqad makara alladhina min qablihim waqad makara alladhina min qablihim falillahi almakru jami'a ya'lamu ma taksibu kullu nafs wa sayalamu alkafirun wa sayalamu alkuffaru liman 'uqibaddar Allah yace wa qad makara alladhina min qablihim duk wadanda suke tun gabanin su sun yi makirci sun kullaki tumurmura
zuwa ga annabawansu iri daban-daban, amma sun sha busu sha ba. Falillahil makaru jami'a, duk wata dubara a gurin Allah subhanahu wa ta'ala take. Annabawan da aka kulla ma makirci, zaka ji Allah yana cewa fa anjaynahu wa man ma'ahu, muka tserar da shi tare da wanda yake tare da wanda suka bi shi. Wani wuri kuma Allah ya ce fa anjaynahu wal ladina amanu ma'ahu, muka tserar da shi da wanda suka yi imani tare da shi. Annabi Nuhu sai da ya shekara 50,000 yana kira su ce la ilaha illallah, kawai suka kiya. Daga ƙarshe ya aka yi, Allah ya sa shi ya yi jirgin ruwa, ya yi kira, aka sa min kulli shay'in zawjain, daga dukkan tsuntsaye da dabbobi da ƙwari aka sa zawj, aure suka shiga jirgin ruwan. Da 'yan mutanen da suka shiga suka yi imani da Annabi Nuhu, shikenan jirgin ruwan ya tashi, ruwa ya fara, sama tana yi, ƙasa tana yi. Allah ya tseratar da su wanda suka yi imani. Jirgin ruwa take tahiya bismillah majraha wa mursaha, bismillah da gudunta da furkinta da kwanarta, bismillah bismillah ta tahi, bismillah ta yi kwana, bismillah haka kawai take tahiya. Allah ya halakar da duk duniyar gaba ɗaya na kahure gaba ɗaya, kaga fa anjaynahu wa man ma'ahu. Allah ya tserar da shi da wanda suke tare da shi, haka adawa, haka samudawa, haka mutanen Annabi Lut, duka Allah ya tserar da annabawan. Su kuma kahuran sun kulle kitimurmura, sun so su musu kitimurmura, amma Allah ya tseratar da su. Fa anjaynahu wa man ma'ahu, sai Allah ya ce mi ya'lamu ma taksibu kullu nafsin, Allah ya san abinda kowace rai take aikatawa. Wa sayya'lamu al-kuffaru liman uqubata, sannu kafirai za su san wa yake da ƙarshen gida mai kyau, musulmi ko su, sannu za ku sani wane ne ƙarshen shi yake da kyau. Sai kaga gaba, wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala qul kafa billahi shahidan bayni wa baynakum wa man 'indahu 'ilmul kitab. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yaqulu alladhina kafaru, wannan wanda suka kafirta sai kaji suna ce ma annabi lasta mursalan, kai ba ma'aiki bane, gatse su kulla kai ba ma'aiki bane, daga cikin sharrin da suke fadi mishi. Qul ga ya musu kafa billahi shahidan bayni wa bainakum, ai Allah ya isa mai shaida tsakanin ni da ku, shi Allah ya san ni ma'aikin shi ne. Haka wa man indahu ilmul kitab, da waɗanda suke da ilimi na littattafan da aka aiko musu. Ibn Abbas rahimahullah yake cewa hum ahlul kitab min al-yahud wa an-nasara, su ne ahlul kitab, mumunai daga cikinsu wanda sun san lalle annabin Allah ne, domin sun san na'atin Muhammad kamannin shi a cikin littattafansu. Allah me yace, sun san shi kama ya arfuna abna'ahu, sun san annabi kamar yadda suka san diyansu, kamar yadda suka san diyansu haka suka san annabi, don sun yi karatun sun ga wane ne annabi na ƙarshen da za a. A lokacin da wani ban shi ya ɗauke shi siyar shekara 15 suka ta yi sham kasuwa, fara'ahu rahibul bahir, wani malami na Yahudawa yadda sira ta zo ganin shi ya yi kawai, da ya ga tambarin amnabtaka a bayan shi, ya fito yake kira wane ne ya zo da wannan yaron. Aka ce min gaya, ya ce maza ka koma da shi gida. Na ina ne ko ce maka, ya ce maza ka koma, wannan yaron sai ya kuna lahu sha'anu, wani sha'ani zai same shi babba in ka huce da shi nan. Yahudi suka gan shi suka ga wannan alamun, za su nema su kashe shi, saboda suna tsiman annabin ƙarshen zamani ya fito daga cikinsu. Sun sani kenan Yahudawa, sun sani sarai. Shi rahibin wannan ya sa wa uban shi ya maido shi gida da gaugawa. Kuma Warqat ibn Nawfal, Warqat ibn Nawfal lokacin da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kusan lokacin da ya kai shekara 40, ahabbal inqita' anil nas, sai so rabuwa da mutane, sai yake zuwa can bisa wani jabal Nur, wani dutse ne mai tsawo a garin Makka. Idan ka hau shi kusan awa 2 za ka yi kana tahiya. Duk manyan gidajen Makka da motoci kamar wannan salulolin za ka dinga sun kayansu. In ka je ka hau za ka san lalle Rasulullahi ya sha wuya sallallahu alaihi wasallam. Ya hau yana sama can gari Hira yake, kogon Hira a cikin shi yake. Zai je ya dinga tunani akan al'amura. Shi bai yarda bai bautata ma gumakai. Amma kuma shi yana tunani lalle akwai Allah.
wannan abubuwan da kai wanda yayin su kuma wanda yayin su ya ci abota ta mai kuma ya ci abin da yace ayi ayi amma bai san ba wane ne ya tafakkar yana tunani ya ta'abbar shine ya ta'abbar in a cikin kogon gira a wannan lokacin da jibril ya sabko mishi ya kama shi a cikin kogon dutse ne wanda yake shine ba da sport bai iya hawa mai sport din ma ya kare sai kai awa bi kana tafiya a sama to kana da kirkaje ka shiga kaga kogon kogon gira daga kuma yanzu an yi escalier ma a lokacin kuma babu escalier zai har wata yake a can da abincin shi kawai yana tunani akan al'amuran duniya ya kusa shekara 40 da za a aiko shi jibril ya zo isko shi a dan ya kama shi yace mishi ikra yace shi kuma yace ma annabi kare ikra to yace ni mai zan karanta ni ba mai karatu bane ba da ya gaya mai so uku yace mishi ikra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min alaq ikra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam Allahu akbar kaga anan gurin duka jawabin amsar da zo mishi kai karatu da sunan ubangijinka mai girma wanda kake tunanin wannan abubuwan akwai wanda yayi su ikra wa rabbukal akram babban alladhi 'allama bil qalam wanda ya sanar da rubutu da alqalami 'allama al insana ma lam ya'lam ya sanar da mutum abin da bai sani ba to annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ga wannan sai ya gangaro daga dutse ya komo gida wa qalbuhu yartajifu min ru'yatil malik zuciyar shi tana bugawa saboda ganin mala'ika anan dai ana nan sai Khadija ta dauke shi ta kai shi gurin dan uwanta Warqa bin Nawfal Warqa bin Nawfal malami ne daga cikin Yahudawa da kyau ya karanta littafan su ya san kuma alamomi na annabtaka Warqa da yazo ya tambaye shi yace mi kake ji yace zai ji kir a kunnan shi lokacin da abin ya zo mishi da sauransu domin annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama annabi da ikra ya zama ma'aiki da mudaththir suratul mudaththir da aka ce kum fa anzir ta shi kai wa'azi kenan an aiko shi magana ta kare amma ya zama annabi da ikra kuma nubbi'a bi ikra wa ursila bi mudaththir ya zama annabi da ikra kuma an aiko shi da mudaththir Warqa kun san me yace mishi caye mishi dama Khadija tana cewa Allah baya barin ka haka nan saboda kana sadar da zumunci kana girmama manya baka barin tsayi haka nan kana taimaka musu kai mai amana ne Allah baya barin ka haka nan Warqa da annabi ya gaya mishi wannan caye daka na Musa alladhi jaa ala Musa yace wannan dan kwarkwaran nan ne wanda yake zo ma Musa Jibril ne na'am shine wanda yake zo ma yace ya laita ne kai tona dama ina raye lokacin da mutananka za su fitar da kai daga garin Makka annabi yace mi ne za hudan daga garin Makka yace awa mukhrijiyahu su za su hudan mi ne musu Warqa yake ce mai babu mutumin da zai zo da misal abin da zaka zo da shi sai an cuta mai sai an kuntata mai sai an kore shi yace ya laita ni kai tona dama ina tare a wannan lokacin fa ansuruka nasaran mu'azzara zan taimaka ma taimako wanda yake shine amma kamun aiko annabi Warqa ya rasu Allah anan malumai sun yi bayani da yawa akan Warqa bin Nawfal musulmi ne ko ba musulmi bane na'am ya musulunta ko bai musulunta ba shi yayi alƙawari dama yana raye to kage ya karanci na ati Muhammad ya san wane ne Muhammad kawai daga jin wannan abin shikenan ya yarda sun san shi sarai Allah ya ce walamma ja'ahum ma arafu kafaru bi lokacin da abin sun san shi sarai da yazo musu dan kabilanci da jahanci da nuna isa da cewa ba a cikin su bai huto sai kafaru bi suka gudda suka ce kai ba haka nan bane ba annabi bane to kun ga wannan sura ta karantar da mu kira ga Allah subhanahu wataala da abubuwan da muke gani da tauhidi za mu shiga sura ta gaba insha Allah sai Allah ya ce mu بسم الله الرحمن الرحيم الم را كتاب انزلناه اليك لتخرج الناس من الظلمات الى النور لتخرج الناس من الظلمات الى النور باذن ربهم الى صراط العزيز الحميد الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض
وويل للكافرين من عذاب شديد الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد. بسم الله الرحمن الرحيم سورة إبراهيم wannan sura ita ma makkiya ce sura makkiya kuma kun san miza su suna karantar da tauhidi tsantsa menene bambanci tsakanin sura makkiya da sura madaniya kuma wace sura ce ake ce ma makkiya wace ce ake ce ma madaniya wasu suna ga cewa duk surorin da suka sauko a makka sune makkiya wasu surorin da suka sauko a madina sune madaniya to amma akwai surorin da ba a makka ba suka sauko kuma ba a madina ba suka sauko to su ko wanne za a ce musu akwai surorin da suka sauko a gurin yaki a Badar akwai surorin da suka sauko a Taif misali a Haibar misali a Tabuk duka irin wannan sura ne a takaice ne malumai sai suka hadu akan cewa duk surar da ta sauko sannan akwai surar da ta sauko so biyu akwai wanda ta sauko a Makka ta sauko a Madina wacce za a ce mata kamar suratul Fatiha so biyu aka sauko ta to wacce za a ce mata madaniya ko makkiya ala kulli hal sai malumai suka hadu a cewa a tsaye da abun bakin hijira ƙaura annabi sallallahu alaihi wasallam duk sura da ta sabko kamun hijira ko a ina ne ta sabko sunanta makkiya kuma duk sura da ta sabko bayan hijira ko ma a ina ne sunanta madaniya shikenan sai aka raba gardama kenan koda bayan hijira ne annabi ya zo makka fatahu makka sai sura ta sabko madaniya ce dai tunda bayan hijira ne a haka aka tsaida ayoyinta kamar yanda kuka sani 52 tana karantar da mu tauhidi da kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala alif lam ra Allahu a'lam bi muradihi bidhalika alif da lam da ra Allah shi yasa abin da yake nihi da wannan harfa da ya jera sai ya ce mu kitabun anzalnahu ilaik littahi ne wannan na alqur'ani mun sauko shi zuwa gare ka ya Muhammad litukhrijan nas min az-zulumati ila nur dan ka fitar da mutane daga zulumat zulumat hanyoyi na bata duk hanyar bata duhu ce duhu kuna da yawa sai aka ce zulumat ila nur zuwa haske daya kage shi hasken ba kawo shi ba da jami'i saboda hanya ce daya ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin shi addini haske ne daya haske ne na addinin musulunci littahin Allah ta hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ingatattu amma duk wata hanya wadda ba ita bace ita ce zulumat Allah ya sauko na alqur'ani dan ka fitar mutane daga zulumat hanyoyin wannan wanda suke duka na zulumat na duhuna ila nur zuwa ga hasken addini bi idnin rabbihim kuma da idnin ubangijin su ila siratal aziz alhamid zuwa ga hanya alaziz mabwayi wanda babu wanda isa ya rijaye shi alhamid abin yabo Allah abin yabo ne da godiya wanda ya rinjaye din kamun yayi halittu abun yabo ne da godiya bayan yayi halittu abun yabo ne da godiya Allahu akbar idan ka huce alhamdulillah shine alhamid kuma Allahu kaga magana ta tsaya daga nan wasu malumai kuma suka ce a'a Allahu fasara shi kuma daban Allahu alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard Allah nan da aka ce shi kadai za a bauta ma shine Allah wanda ya kagi samai da kasai nashi ne sammai gabaki ɗayan su da ƙasai gaba ɗaya duka nashi ne kuma bai gani ba a gurin kowa yayi su shi ya fara kirkiro shi dan ganin damar shi yayi su ba photocopy bane ba kuma ba satan kallo bai a wani kawai shi yayi abin shi kuma ayoyi ne waɗanda suke sune sammai kin wannan da ƙasai cikin cancanzawar yini da dara da rana da wata da sammai da kasai akwai ayoyi waɗanda suke la ayatul liqulil albab ga ayo da kai aya ga ma'abuta hankula kun ga anan gurin ayat da take fassara shi inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layl wan nahar wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama bilal ya shigo cikin ya ce mishi as-salatu ya rasulullah sai isko annabi yayi kuka da dare yayi salloli yayi kuka har ya jika gemun shi
da kuka ya jika haccin gurin da yake zamne da kuka da tsoron Allah. Dama in an yi kiran sallah sai Bilal ya zo ya ce assalatu ya Rasulullah, a mutu lokaci in ya buga mai daga kusan inda yake. Bilal da isko shi yana wannan sai ya ce mai atabiki wa kad gufira laka ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar. Ya Rasulullah, yanzu kana irin wannan kukan alhali Allah ya ce ya gafarta ma zunubinka da wanda kai da wanda baka yi ba da wanda ko ka yi tuni kai dan aljanna ne ka dinga irin wannan kukan. Allahu akbar. Annabi ya ce afala akunu abdan shakura, ba zan zamanto bawa mai godiya zuwa ga Allah. Godiya ce yake yi ga Allah subhanahu wataala. Yace jiya albariha unzila ilayya ayatu min alquran, an sauko mini wasu ayoyi daga alqurani. Fa wailul liman qara'aha wa lam yatadabbar fiha. Annabi yace kai can wanda zai karanta su bai yi tunanin abin da ke cikin su ba, sai karanto mishi inna fi khalqis samawati wal ard, Allahu akbar, in halittar samai da kasai da caccanzawan gini da rai. Yace akwai aya ga wanda zai lura, kai can wanda zai ganin su ya karanta kuma bai tunani a cikin wannan al'amarin ba. Sai Allah ya ce mi wailul lil kafirin min adabil shadid, boni wailun boni kaito ya daga cikin wadi na uku da wailun da gayya da wailun su kurruka ne a cikin jahannama masu bala'i, subhanallah, masu masiba waɗanda har su kansu jahannama tana kukan bala'in da ke tare da su. Fa wailun kin wannan shi ne wa aka ce fa wailul musallin, ha bonin wannan ya tabbata ga masu sallah, amma wace iri? Alladhina hum an salatihim sahun, wanda suke kotan zakara rabkanuwa sahu a cikin sallah shine sallah ba daidai ba. Duba karanci al-musiwu fi salati, Allahu akbar Allahumma rabbana Allahu akbar assalamu alaikum, wasu masallatan hal express ake ce musu, ya ce hamun ida wai ka ce dai wani abu ne aka dora mai yayar ya huta kawai. Alhali wannan lokutan su ne za a tattara maka a dora maka a ma'auni, su ne za a auna maka ranar kiyama ka yi ko baka yi ba, ka tsaya ka yi su banda kyau. To fa wailul lil kafirin min adabin shadid, bone ya tabbata ga kafirai min adabin shadid, daga azaba mai tsanani ranar kiyama. Sai Allah ya ce mi alladhina yastahibuna alhayata ad-dunya, su ne waɗanda suka so suka ba rayuwar duniya gaba, su dai komi abinda za su samu in dai abin zai samu ka ganshi a gaba, rayuwar duniya kawai shi dai ya samu. Suka faddala ta alal akhira a bisa lahira, idan abu na lahira ne ko aka bi kawo ban yadda Hamas ban yadda motsi da himmal aliya, himma wadda take ita ce zai tsaya yayi aikin lahira. Waya suduna an sabilillah, suna tauyewa daga bin hanyar Allah, duk abu inna alheri ne zaka ga an soka magana dan a bata abun, duk abu na alheri ne littahin Allah ne hadisan annabi ne ingantattu sai sun soka wata magana dan su bata abun. Ya suduna an sabilillah, ko su sa maka wani mugun ra'ayi kalka je gurin su wancan mutanen saboda kaza suke na ƙarya kaza, shi kuma in kace ina hujja, baya da hujja, kabar reshe ka kama ice da kyau. Duk malamin da ya gaya maka su kaza su wani suna kaza, ce ya gani ko bai gani ba, kuma yaya aka yi suka yi, sun abinda suka yi suna da hujja ko ba su da hujja? In ya ce ma wannan kaza da suke yi baya da kyawo, to kai kawo mini mai kyau. Mi Allah ya ce yaya ake yin wannan gini? Kai ka ce nasu bai da kyau, to yaya ake yin shi kuma kawo mini hujja? Shikenan ka huta, magana ta kare, abun ba bai da rikici ba. Saki yake waya suduna an sabilillah waya bukuna haiwaja, kuma suna neman ma addini karkata, za su dinga cusa mugun ra'ayi a cikin addini, su dai addini kai ya meke ya tayi. Ulaika fi dalalin ba'id, Allah ya ce su ne waɗannan suke cikin bata wanda yake mai nisa. Wama arsalna min rasuli, wama arsalna min rasulin illa bilisani qawmihi liyubayyina lahum fayudillu Allahu man yashaa wa yahdi man yashaa wa huwa al-azizul hakim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma arsalna min rasulin, ai bamu aiko ba wani ma'aiki illa bilisani qaumihi, sai da halshen mutanen shi, liyubayyana lahum, dan ya bayyana musu abinda Allah yake so.
فيدل الله من يشاء الله يبتر ده وان دي قداما ويهدي من يشاء الله يشرد ده وان دي قداما وهو العزيز الحكيم ده الله شيني العزيز مبواي وان ده بعيسى رجعيش با الحكيم مهكما أكوان الأمرانشي كونغا أولنا آي بتحوبة كان أنا محمد صلى الله عليه وسلم عند الله يتي وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم babu tabo aiko wani annabi ba sai da halishan mutanen shi kowane annabi da halishan mutanen shi aka aiko shi annabi Musa da halishan mutanen shi aka Yahuda aka aiko shi annabi Ibrahim da Ibraniyanci aka aiko shi annabi Isa da horon shi aka aiko shi halishan mutanen shi in yi tace a lokacin kowane annabi da halishan mutanen shi Allah ya aiko shi amma banda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam me yasa me yasa banda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah da ya aiko shi me yace mishi qul ya ayyuhan nas inni rasulullah ilaikum jami'a Allahu akbar ya ku mutane gaba daya ni ma'aikin Allah ne gare ku gabaki daya ba harshe daya ba harshen larabci ba kadai a jami'an Allah yace Allahu lahu alladhi lahu mulku samawati wal ard yuhyi wa yumiitu wannan Allah wanda yake da mallakar samai da kasai yake rayawa yake kashewa kaga anan kuma wani wuri Allah yace mine wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadira bu mu aiko ka ba sai dai gurin mutane gaba daya ayyuhan nas gaba daya Allah ya aiko shi kenan ba larabawa kadai ba da Laraba da masu yin Ingilishi da masu yin Faransai da masu yin da Barbarci da Hausa da mine kuma da Tubanci da Adami da Hullanci da Zabar da komi shike da kowa da kowa Allah ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa kowa kafatan nas shi kadai ne annabin karshen zamani dan shine babban shine babban gabaki daya ku duba mutanen ku duba ya annabi Ibrahim Ishaqa zuriya ai Ishaqa ce da Isma'il Ishaqa zuriyar shi annabawa diyawa aka samu daga banu Isra'il diyawa da fari shi Ishaqa dan shi annabi Yaqub ko annabi Yaqub baban wa annabi Yusuf kaga annabawa ne sun tai duka na Yahud amma Isma'il ba a samu ba annabi a zuriyar shi sai da aka kai ina jikan shi na 25 sai aka samu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zaman to shine cikamakin annabawa kuma shugaban ma'aikan gaba daya Allahu akbar shi an aiko shi kafatan linnas gaba daya babu zancen wane da wane babu zancen kabilar wance da kabilar wance namu ne mu duka gaba daya mu ƴan ƙarshen zamani kowannen mu yana tutiya da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wannan yana nuna hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam da yace wallazi nafsu muhammadin biyadi ya rantsa da wanda ran annabi muhammadu shi da kanshi yake fadi yace tana hannun shi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma babu wanda zai ji labari na daga cikin wannan al'umma tamu ta karshen zamani yahudiyyun aw nasraniyyun ya zamanto ba yahudi ne ko ba nasare ba wanda zai ji labari na thumma lam yu'min billazi ursiltu bihi kuma bai yi ba imani da wannan alqur'anin da aka aiko min da shi in ji annabi yace illa kana min ashabin nar sai ya zama to daga cikin ƴan wuta alhadith rawahu muslim kaga annabi gaba ɗaya aka aiko shi gaba ɗaya shine na ƙarshe shi yasa wannan aya bayya daga cikin ta abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba ɗaya abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu mun sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sabon shigan mu aljanna gaba ɗaya Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta ko mun dacin ta Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dadin ta Allah muna roƙonka ka sauko mana ruwan sama ya rabbal alamin Allah ka gafarta mana ka gafarta mu uwayen mu ya Allah waɗanda suke bukata bukata wanda suka aiko suna da bukata da waɗanda suke gida suna jin wa'azi Allah ka biya bukatun mu na alkhairi gabaki daya Allahumma agi
أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغث بلادنا بالأمطار وأغث قلوبنا بالإيمان ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.